so zuciya yake buga. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masoya na kinan da fatan kowannen ku yana lafiya. Muna ba ku hakuri bisa dogon lokacin da muka dauka ba mu kama ku wannan fim mai suna Dafin So. To a dakace mu ayyuka ne su kai mu yawa shi sa kawai ko ga ba mu haudo muku shi ba, amma a yau gashi nan za mu hauda muku Dafin So episode cut. Kurken kin ganta kaman kazan ba. Wai ke tsaya. Lafiya tana suke ya tauna. Me aka yi? Ni na gaya miki wallahi mutum da zai tsoro ya bani. Kan gari da yake ya rinka yi ne. Ina gaya miki ku daina zuwa kusa da shi. Ni dai Sadiya ba abin da zai faru da ni. Sai dai alkhairi. Sai dai na dai gaya miki ki rinka bi a hankali. Zaki maida ni gidan ne ko kuma kada a daidaita su kusan ku gaba. Waje in kai ki amma zan dawo. Sannan kuma ya rage na ki. Kuma ina zuwa ina dawo yanzu. Ina sanar da kuma magana mai matuƙar muhimmanci. Ba komai Hajjaji ina nan ina jira. A da lafiya Hajiya. Yawwa, Hajiya, ni a sauke na ana. Ina za a sauke ka? Ai ka shigo motar nan kenan. Kai da bola har abada. Yanzu abokaina ne Hajiya suna nan suna jira na wallahi tallahi tintin na ni ma ina so in gansu. Ya kin san yanzu mutumin a ruwa yake. Kamar musamman yanda ya kai kusan sati bai sha ba. Jin shi yake kamar ya mutu. Ni haka na ce maka kana sha ne? Ina san yanda abubuwan suke. To ai dan kaɗan ne wallahi Hajiya. Dan Allah zan duk inda kuke zan zo in sani. A'a. Yanda Hajiya ta Okay, nan ne ɗakin? Yalla Hajiya kin ga yanda gurin namu yake. Gaban ɗaki ga yanda ɗakin namu yake. Da yake nan muke dan haya. In gari ya waye sai kuma mu zo nan asibiti mu zo neman aiki. In an samu za mu karɓa kuma a biya mu. To shikenan gobe insha Allah zan zo in kai shi rehabs dan Allah a kula da shi sosai. Kar ka bari ya je ko ina dan Allah. Insha Allah muna tare. Kin ga kusan sati ɗaya kenan da taimakon magunguna lafiya ya fara samuwa sai dai baya shan komai. To shikenan ni zan wuce gida sai dai zuwa gobe insha Allah. A to mu je taka miki. A taka ba inda zaka je zauna nan gurin. Aiki ya fara. Wallahi Hajiya. To ka lafiya. Yawa. Wani rakiya? Wai kai ban gane maka bane. Wai a cikin kurkuku nake ne ko koyaya? Ai yanda ka zauna a gurin nan zama daram in kaga ka fita Hajiya ce ta zo daukan ka. To in kara mun kokon nan. Wani koko? Ai ba za ka sha koko ba tukunna. Ka riga ka sha na farko ka bari sai lokaci ya ai abincin naka lokaci ne. Nonsense. Hajiya ina ganin zan sa a sallami yarinyar daga aikin nan kawai gaba ɗaya a huta. Menene amfanin aikin to? Tunda ta ƙi yadda ta yi aure. Wannan ya zo ta ce ba ta so, wannan ya zo ta ce ba ta so, sai ka ce ta fi kowa kyau a duniya? Who is she? Haba Alhaji, kai haƙuri mana. Ya za a yi a sallame ta daga aiki, ba aure ba komai kuma ta zo ta zauna a gida, me za ta yi a gidan? Yau ba talauci sa take aikin ba. Ko talauci sa take aikin? Ni na sa aka samar mata da aikin, aka ba ta aikin. Kuma ni zan ce a sallame ta. That's all. Nonsense. Give me your phone. Give me your phone, I said! Give me! What's your password? 3638.
kike yi da kuɗi haka? Me kike yi da kuɗi within a week? Look at it. 70,000. This one. 150,000. 200,000. 700,000. 480. Within 1 week, Nabila, you spent over 1 million naira? What did you do with this money? Wa ina ilaihi raji'un. Nabila, me kike da irin wannan makudan kuɗin? Ni dai na san ba abinci kike saye ba, ba sutura kike saye ba, ba kayan kwalliya ba. Ni a sani na in ma wani abu ne sai dai in kin ga wani abu kin siya mana ni da mahaifinki ko kaninki. To ban sani ba ko a cikin dangi kike a wasu kyauta. Kada ma ki bari. Ai dole ne sai kin gaya mana me kike da wannan makudan kuɗi a cikin sati 2. Sannan kuma ba mu san me kike da kuɗin ba. Dafin so zuciya yake shiga ya ratsa jini game da jijiya harbi na sako bai da Kira ne! Amma zan faɗa da Allah. Zan faɗa. Umar, dan Allah ka bani yanzu jin dawo. Ba zan baka ka fita ba. In ka ga na barka ka fita to karfi na kafi. Umar, ba zan wuce minti ɗaya ba. Ai kaji minti ɗayan nan da kake magana ya ishe ka kaje ka ɓadda rayuwarka ka dawo. Haba Bashir, haba. Duk irin faɗi tashin da wannan baiwar Allah take a kanka, duk baka gani kana kokarin ta ga ka dawo mutum kamilalle, amma sai so kake ka koma rayuwar dabbobi. To tsaya an gaya maka ko dabba da kake gani yana buƙatar hankali. Umar, dan Allah, maganar gaskiya shine akwai abin da zan da sha, in ban sha ba zan mutu. Umar, dan Allah ka taimake ni. Kaga Bashir, ka bari, wallahi ba inda za ka je. Haba, kwayan nan da kake magana haramun ne addini. Addinance ma haramun ne. Manzon Allah ya haramta wannan kwayar ko iyaya yake. Ba ma a buƙatar ka sha shi. Kai tsayan gaya maka wallahi ba inda za ka je, nan za mu zauna da kai. Sai dai duk abin da zai faru ya faru. To wannan shine abin da ya faru. Amma don Allah ku yafe mu idan na yi laifi. Don Allah ku yi haƙuri. Alhaji, ka saki ranka. Labila ba makaryaciya ba ce. In dai har ta yi wannan abu don Allah, kuma ita ta yi sanadiyar shiryuwarsa, to ba ita kaɗai ba ma ladan, har mu muna da lada. Ya, gaskiya ta yi ƙoƙari. Hakika ta yi namijin ƙoƙari saboda canza rayuwar mutum daga mummuna zuwa kyakkyawa ɗabi'a ce ta musulmi. Gaskiya. Allah ya miki albarka. Amin. Allah ya miki albarka. Na gode Abba. Ina zuwa bari in nuna muku hotonsa lokacin yana bola. A yi tsuntuwa ke ne. Ba bola ake tsuntuwa ba? Gashi nan. Ikon Allah. Ka gani. Lallai wannan shi ne ikon Allah. Shi ne. You know what? Na ga me zai hana ki invite mana shi gidan nan ya zo mu ci abinci da shi a juna. No? Kai. Dadi wannan ai mahaukaci ne. A wannan wallahi wani akan me kawai dadi za a kama wannan gida a ce zo ya ci abinci gaskiya. A dai san me za a yi wallahi. Shi ba mahaukaci ne ba. A wannan kuma tsakanin ku. Sai ka tsokane ta kake jin daɗi ko? Dadi kaga fa. A da ka gani ai. Wai gaya ma mahaukaci ne. Yanzu in gaya maka ya zama fes. Kin gaba shi. Zan da yazo in yi shara rashin bari zai gane kuma. Ina wayan sarkin danna wayan.
ciwon sanki na fama rauni dafin so bai ficewa ina daɗi a rashin masoyi da na zaci na rufe so ashe sabon shafi na buɗa saboda yawaita zancen ki ne harshe ya haɗe da ganda siga da zama maɗi duka baki na ya haɗa ya tanda ya zanyi da masu suna kin bar ni cikin tunani ƙaunar ki tana bugun zuciya sautin ta yana fitowa komai kika ambata sai da yarda da shi ba na musawa buri da na kyautata miki domin so kiyo yabawa ki mun uzuri a soyayya sabanin me yana zamani mai so a cikin duhu yake da haske na wata da rana bai ji da gani hakika a yau kurma na kiraye kaina sai wanda ya san da fina sane zai gane dukan nufina ki je ki binciken so ki nemo wanda ya so da rani ran da san ki ya zo ya soke ni na duk kamar na fara hauka ranar kowa ya raban da hannu nake kai masa duka motsin da nake ta ji a cikin rai zuciya na da shakka sayin da kike kira ki tafiya ta cikin sakanni din da kan yi zancen ki inda ya zana jiya na kanje na ganna a duniya mai yawan fili tsakiyar gidaje motsi da yawan zumuɗi na mai so baya zama garaje so kai su masoya ku duba shaida ta kamanni alamun so da ƙauna da lissafa su ki fara irga don hankali na ciki ni ga mai yin so na halatta burga motsi da ido yana miƙa sako wasu sinai da ganga aikin so babu gayya bari in ce wani ya taya ni da san ka yake yi ma uzuri komai kai baya kalla ka shiga damuwa sai ya dama a tara kuzubi da kwalla ni ma damuwa ta ce taki don haka san ki nake ta maula ganin tafiyar muna sa kusa kai matsayin sa'anni salon wasu ne a soyayya in sun zaune su dinga wasa koyaushe muna hakan ni da ke bishiyar mu tana ta rasa ki mayyar so na mai danki kauna gane ina na dosa na tsaka mai wuya nai suke mashin soya take ni komai da yi mallaka ne amincewa na rasa hakan ki domin ki na dainayin tanadi buri na mallakar ki ba samun nutsuwa sai idan kin bayyana fara'ar ki so bai kyale mutane ba ya taba tsuntsaye da jini ki zo ki min da jagora sanda ta kirki ta zaifi na tsallake rijiya don na samu ruwa ki raka da rafi na mata yabo ki ban na fi so hannun ki ya min tafi kana iya boye sona haka za na tsaya a ganni na rafar idanuwa na da kunne don maganar mutane akan ki mutum ya zage ni in ɗauka a rashin sani ne na tarzo ƙaunar ki so kan fuska ya min zane da na kwanta mafarki ke na gamma cikin furanni kuna zauna da niyyar da yau aiki ba na iyawa ganin ki nake ki dai min gizo sai ki bayyana ki bacewa tarihin so da tsinta ya sanya maza da yawa macewa ba mamaki guri na da jiya ya halin sukuni idan na yi zabura na fi in garma a cikin dawakai so bai san takama na ji ya jawo karayar sadaukai dalilin so akwai tabbacin an kwance naɗin sarakai shi ke nunan kurena baya da nai furcin kibarni gaban kirin na zauna kamar ɗan yara nake zamowa idan kuma baki nan sa'i ba hirar mu nake tunawa kalamai masu daɗi a baki mawaka ne kurewa bana shakka akan hankali dai naki yake taɓa ni makarantar so mutum aka sanya kafa ba a gamawa ni
gunki na yau tsayawa na nan so ne sakawa a girji na yi diskarewa sako na ya sami ki tashi ki warkar min da rauni. Bashir, tashi ka je kai alwala lokacin sallah yi. Bura uba. Kai. Bashir, idan mutum ya tashi daga bacci ba a shar yake yi ba. Cewa yake la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wallahi kuma na taba ji ana yi. Kai ma sai ka ɗauka yanzu, ko? Ba daɗi ne waccan ma wallahi. Tashi ka je kai alwala. Kai, Umar ka je masallacin nan kawai. Dan ni ko na je ma ban san karatun da zan yi ba ma ne. Bashir kenan, ai ba kai za ka ja sallah ba, liman za mu bi. To amma bi ni mana in ja sallar. Ai ko da an ga shaf fijo kenan wallahi. Dan sakanni kawai za a wuce wurin. Yanzu dai tashi ka je kai alwala. Ina jiran ka. To alwala. Umar ni fa gaskiya ko wallahi na manta rabon da zan iya tuna lokacin da na yi sallah, na manta komai. To ka damu, mu je zan iya koya maka. Alhamdulillah, Malam Bashir,